Mun san yadda reshe yake neman juyewa da mujiya akan shari'ar Abba Gida da Gawuna kuwa? Idan ba ku manta ba, tun a shekarun baya tsohon gwamnan Kano kuma jagoran Kwankwasiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi gargaɗi kan masu sayan filayen gwamnati ba bisa ƙa'ida ba, musamman ganin yadda gwamnatin baya ta dinga cefanar da filaye ciki ku har da babban masallacin idi da ke jihar. Amma wasu daga cikin 'yan kasuwa masu son zuciya suka rufe idanuwa suka dinga siyan filayen masallacin idin, ko da yake mun jiyo a wata majiya mai ƙarfi cewar mafi yawan waɗanda suka mallaki wannan waje jami'an tsohuwar gwamnati ne. Hakan ne ma ya sa wasu daga cikin 'yan Kwankwasiya suke zargin su ne suka ɗauki nauyin wannan ƙungiyar 'yan kasuwar mai suna masallacin Idi Shop Owners Association, inda suka kai gwamnatin Kanon ƙara. Ga dai yadda hukuncin kotun ya kasance. Wata babbar kotun tarayya ta umarci gwamnatin Kano ta biya diyyar naira biliyan 30 ga 'yan kasuwar da ta ruguza wa shaguna a filin babban masallacin Idi na Kano a watannin baya. Mai shari'a SA Amobeda na babbar kotun tarayyar ne ya bayar da umarnin a wani hukunci da ya yanke ranar Juma'a. Waɗanda suka kai ƙarar sun haɗa da 'yan kasuwa da masu shaguna da masu gidaje da 'yan tebura a filin Idin, ƙarƙashin wata ƙungiya da ake kira masallacin Idi Shop Owners Association, kamar yadda Dr. Nuruddin Ayagi, lauyan 'yan kasuwar, ya shaida wa BBC. Sai dai gwamnatin jihar Kano ta yi watsi da hukuncin, har ma ta ce za ta ɗaukar ƙara. Lauyan 'yan kasuwar ya ce kotun ta ce rushe-rushen da gwamnatin Kano ta yi wa 'yan kasuwa a filin Idin ya haddasa ɓarnar da ta kai naira biliyan 250. Kotu ta ce lallai gwamnatin Kano da biya 'yan kasuwa diyyar naira biliyan 30 saboda girman barnar da aka yi musu da cin zarafi da cin mutuncinsu, in ji lauyan. Ya kuma ce kotun ta hana gwamnatin jihar sayarwa wani filayen da ta rushe, ko a cikin Najeriya ko daga wajen Najeriya har abada. Lauyan ya kara da cewa kotun ta umarci gwamnatin Kano ta mayar wa 'yan kasuwar da ta rusa wa shaguna filayensu. Sai dai lauyan gwamnatin jihar, wanda kuma shine kwamishinan shari'a barista Haruna Dederi, ya ce hukuncin babbar kotun tarayyar ba karɓaɓɓe ba ne. Ya ƙara da cewa dokar mallakar ƙasa ta baiwa gwamna cikakken iko akan ƙasa a ko'ina take a cikin jihar da yake mulki. Mu har yanzu muna ganin mai girma gwamna bai aikata wani abu da ya saba wa doka ba, saboda haka yana da ikon da zai ɗauki matakin da zai amfani al'ummar Kano.